A bidiyon namu ne za mu koya muku yadda ake haɗa certificate. Da farko idan ka buɗe application ɗinka na Canva sai ka zo gurin nan ka danna template. In template ɗinka ya buɗe sai ka zo gurin nan search ka danna akan shi zai buɗe sai ka sa certificate. Gashi nan certificate za mu rubuta sai mu danna searching. In muka danna searching zai buɗe mana. Idan ya kawo mana certificate sai mu zaɓi wanda muke so a ciki kala-kala. Idan kuma kana so kai naka daban ka tsara shi ka danna gurin nan create blank zai buɗe maka sai kai naka daban. Yanzu sai mu yi ƙasa. Muka yi ƙasa gashi nan mutum zai dinga dubawa ya ga wanda ya masa da shi zai amfani. Idan mutum yana son ya zaɓi wani kala yake so zai iya dubawa gurin nan gashi nan format. Zai iya zaɓa wanda yake a kwance ko wanda yake a tsaye. In muka danna akan landscape wanda yake kenan a kwance. In kuma muka danna akan portrait wanda yake a tsaye kenan sai ya zaɓi kalar wanda yake so yayi. Sannan kuma gashi nan dai pictures ne a gurin nan. Pictures ne kala-kala. Category shi ma certificate ɗin naka na ilimi ne na education ne za ka iya dannawa a kai education sai ka zaɓa ka danna OK akan shi. Zai kawo ma certificate na education kala-kala. Gashi nan ko na kasuwanci ne marketing ka danna zai kawo maka haka dai mutum sai ya zaɓi irin abin da yake so sai ya danna a kai sai ya buɗe. Amma wannan zamu yi wanda kowa zai iya amfani da shi kenan Tom. Gashi nan bara mu zaɓi wannan da dai gwaji zamu yi. In mutum ya shiga da kansa ya duba zai ga irin wanda ya mai daidai sai ya buɗe da shi. Tom gashi ya buɗe sai mu gyara rakin mu. Gashi nan an rubuta certificate of achievement za ka iya barin shi haka. Idan misali in kuma certificate ne na award za ka sa certificate of award za ka ɗan gyara achievement ɗin kawai ta koma award abin da za ka yi. To this bara mu gyara ga da zamu yi sai mu danna edit. This certificate is presented to gashi nan kuma sai mu sa sunan mu misali bara mu sa misali Aliyu misali Ishaqa. To gashi nan presented to Aliyu Ishaqa. To yanzu in muna so za mu iya wannan sunan bara wannan sunan mu canja mai yanayi font ɗin sai mu shiga wajen font. Font text style. Gashi nan Aliyu Ishaqa. Nan gurin misali best principal. Nan gurin principal. Gashi nan gurin mutum za ka bar gurin signing kenan inda za a zo a yi signing. To nan duk mutum wani rubutu da yake so yayi zai iya zuwa ya danna edit kawai gyare-gyaren da zai yi. Hopefully this achievement will be first step toward the biggest. Yauwa daga nan sai mu zo mu ƙarasa yin gyararrakin mu. Za mu ɗauko wannan start ɗin nan mu dawo da shi tsakiya. Gashi ya fi kyau sai mu cire wannan. Sannan sai mu cire wannan farin shi ma wannan farin sai mu cire shi. Certificate ɗin ya kammalu sai mu zo kawai mu yi exporting. In kuma muna son ƙara wani abu za mu iya ƙarawa. Amma dai wannan duk abin da ya kamata ka rubuta za ka iya rubutawa. Misali nan gurin za ka iya sa sunan makaranta.